ya ce mene matsayin auren matar da ta yi zina tsawon shekara guda. Allah ya kare, Allah ya kare. Sai daga baya ta gaya wa mijinta. Wannan wani irin kwama tala ne. Da dai in ta tuba ne sai ta tuba, Allah ya yafe mata, ta neman gafaran Allah. Dan Allah ya so sai ya gafarta mata. Allah ya kyauta. Wannan yana cewa mutum ne yana sallah a gurbin tasbihi sai ya karanta wasu ayoyin Qur'ani maimakon tasbihi. Yayi abin da ba shi yafi dacewa ba. Abin da yafi dacewa yayi tasbihi. Idan ya karanta alqur'ani ayoyin Qur'ani makruhi ne. Wata yana nufin kamar a wajen ruku'u da sujada. Amma sallarsa ta yi, amma ba abin da yafi kamata ba. Wana tambayan ya zai yi sallah a zaune saboda rashin lafiya. Shi sallah za ka yi shi ne gwargwadon abin da za ka iya. Idan za ka iya tsayawa za ka tsaya, idan za ka iya ruku'u za ka yi ruku'u, idan za ka iya sujada za ka yi sujada. Don abin da ba za ka iya ba Allah bai ɗaura maka ba. Saboda idan ba za ka yi a tsaye ba sai a zaune, za ka yi sallanka a zaune. In za ka iya sujada shi kenan sai kai sujada. In ba za ka iya ba wajen ruku'u za ka dan duka kaɗan, wajen sujada za ka duka fiye da haka, wanda zai bambanta dukawar ruku'u da dukawar sujada. In ba za ka iya ba ma sai a kwance za ka yi alajan bika. In ba za ka iya ba ma sai da ishara a zuciya kawai za ka yi. Wato dai shi sallah fattakullaha mastata'tu, gwargwadon abin da za ka iya yi shi za ka yi. Allah ya kafa mana. Wani ya tambaya mutum ne ake bin sa sallah na shekaru da yawa, in yi tashi biya zai yi. Shi kenan kar dai ya bari sallan wannan ranar ta zama kaza'i, ya fara yin ta sai ya ta rama na wasu wanda suka gabata ɗin, amma ya fara yin na wannan ranar, kar ita ma ya maida ta ramuwa ɗin. Mutum ne yana da kuɗi kimansu ya kai a fidda zakka, amma ana bin sa bashi. Shin sai ya cire wanda ake bin sa kafin ya yi lissafin zakka? A dama mana ai ba ya da kuɗi. Ai ba kuɗinsa ne ba, kuɗin da ke hannunsa a takaice dai sai an cire bashi. Sai an gwara bashi ba kuɗinsa ba ne. Liman ne alolansa ta warware sai ya jawo mamu wanda yake ya rasa raka'a ɗaya. To ai mai sauki ne, shikenan sai sauran mamun su jira wannan mustakhlaf din, in suka ya taso sai ya masu ishara su zauna su jira su sai ya tashi ya karo raka'a ɗaya, in ya tafi yayi sallama sai su. Mutum ne ya yi wankan janaba kuma sai ya amfani da ragowar ruwan ya yi wankan sabulu. Ai wanka daban-daban ne, ba su da alaƙa da juna, ya yi mana. Wannan ya ce za a iya cire kamar ground rate daga cikin dukiya kafin a yi rabon gado. Idan ya zama due, ya zama wato kuɗin ya zama lokacin biyan shi ya yi, to za a cire, yana matsayin bashi da shi. Wannan ya ce da Allah a yi kira ga hukuma ta duba yiwuwar mai da speed bumps a national mosques. To, wallahi dai ba mu san hikimansu na cirewa ba. Kila wato haƙurin musulmi yana da yawa ne. Kila shi ya sa. Amma idan ba haka ba, irin abin da ake yi a wannan wajen ba kyau. Mafi karancin abin da ya kamata al'ummar musulmi su samar da masu ba da hannu, in an ce ba za a iya sa fitilu ba saboda ba mutata na hanyoyi ba ne, to akalla a samar da masu ba da hannu. In ba za a iya sa speed bumps din ba, in ba za a iya sa alamomi da za a girmama ba, domin ka hau sama kaɗan, ka wuce masallaci kaɗan, hau sama kaɗan, za ka ga ba a cire na wajen ba, kuma akwai masu ba da hannu, ko an cire dai da masu ba da hannu ko
to nan ma dan abin da yake faruwan ba daɗi za ga mutane kaman da gayya in kana fitowa daga wannan gate kaman da gayya suke ɗigo motoci a guje haka kuma shi ma ta wannan ta ɗaya gate ɗin na baya kaman da gayya kaman sai sun zo wajen gadon Sheraton ɗin nan suke ƙara gudu to kaga dai akalla tun da waje ne na jama'a kowa ya sani ya kamata a yi wani abu akan wannan kuma na tabbata in aka sanar da hukumomin ina sa ran za su a zatona so ya kamata wanda ya kamata su magana tunda na san hukumar masallaci ta yi ta kokari abin ya fi karfinta a wancan lokacin amma yanzu kila in aka ƙara kokari a iya dace amma dai lallai wanda za su iya sa baki ko wanda za su ba da gudunmawa domin hakan ya yiwu gaskiya abin da ake bukata wannan yana tambayan ya ake cire zakan kuɗi naira to rubul ushri wato kowace miliyan ɗaya sai da cire mata 25,000 ya zama rubul ushri mutum ne suna yin ciniki sai mai biya ya ce zai biya da dala sai aka tambaya kudin dala aka ce 1,500 sai aka rage masa 100,000 aka ce ya kawo 1,400 aka rage masa 100 kenan ko sai ya yarda a takaice ya ci riba a haka ya ci riba biyu ne ko an ci riba biyu da shi Allahu a'lam wannan cinikin bai yi ba in zai biya da dala zai biya inda dala aka yi alƙawarin shi zai biya ba zai ce zai biya da dala sannan kuma a canza cinikin dala da naira kuma ya biya da naira kuma a rage kuɗin a naira shi mu'amalan sarf mu'amala ce mai zaman kanta saboda in za a yi mu'amala da kuɗi shi yasa kuɗi yana da wahalan sha'ani riba na saurin shigan shi da garar wato garar ne malamai kan kira riba wato garar na saurin shigan shi saboda haka kaga lokacin da aka ciniki ba a san ainihin nawa bane kenan aka yi ciniki akai dan haka dai in za a yi ciniki da dollar a yi ciniki da dollar ya ba da dollar ko da bayan nan zai sai dollar shi a wajen waɗanda ya ba su dollar din wata ciniki ce sabuwa aka kuma amma ba a ce zai ba da dala kuma daga baya zo ba naira kaga shi ai kuɗi ma ba a mu'amala da shi sai hannu da hannu Allah ya ci wani tambayar hukuncin karanta insurance a musulunci a jami'a babu laifi ai zai iya karantawa sai ya musuluntar da abin da ke cikin shi na abin da ya saba da addini don abin da ya saba da addini a ciki sai a addinantar da shi ai akwai atakafu na musulunci shi ma wato musulunci ma yana da irin nashi insurance saboda babu laifi musulmai su zama sabbakun a cikin karanta kowane abu wanda yake al'umma tana bukata da yake ma dai matsayina a cikin wannan matsalan na saba faɗi shekara da shekaru nawa ne nisabin zakka gaskiya ban sani amma ina jin zai kai wuraren naira miliyan 10 haka amma abin da yake faruwa dai in ka san kudin gram na gold to gram 84 da rabi ko kuma ka ce 85 gram 85 ko nawa ya kama a naira wannan kudin shine kudin zakka gram 84 da rabi ko 85 shine daidai dinari 20 shine a nisabin zakka don haka duk wanda yake da wannan kudin mafi karanci watan kudinsa ya kai wannan akwal suna da yawa amma ni kaulin da na dauka a nan wajen kaulin da mazhabar da na tafi a kanta idan ba sai wannan kudin ya shekara idan ka fara kasuwanci da naira 500 daga Ramadan din
sai Allah ya ɗaukaka maka kuɗinka a Sha'aban, sai kuɗin ya juya ya koma naira miliyan 500, to in Ramadan ya zo zakan miliyan 500 za ka fita. Ina fatan mun fahimta. Ba za ka ce ai wannan kuɗin su ba su shekara ba da na samu. Tun da fara kasuwancin ka da uwar kuɗin da Allah ya bunƙasa ya kai wannan ya shekara, to shi ke nan za ka fi zakka idan shekaran ya zo. Saboda haka wani lokaci ya kamata a yi zakka, to shi ne wannan. Wato bayan shekara mutane da yawa suna zakka a watan Ramadan, al'ada ce mai kyau saboda neman albarkan watan da sauran dalilai da ƙara haffafa wa al'ummar musulmi a cikin wannan lokacin. Amma dai shi zakka ana yin shi ne idan hauli ne. Wato zakka akwai zakkan da na shekara-shekara ne, akwai zakkan da an samu za a fita. Zakkan shekara shi ne zakkan kuɗi, zakkan urubut tijara, haka zakkan dabbobi. Amma zakkan noma da zakkan ma'adinai su da an same su ake zakkan su, duk da a ma'adinai akwai kauli daban, amma dai kauli mafi shahara da an same su ake zakkan su. Saboda haka ba za ka ce sai bayan shekara za ka yi ba. To amma dai da yake galiban an yi wannan tambayan ana magana akan zakkan hauliyat ne, wato abubuwan da sai shekara ake masu zakka, to sai shekara. A ka'idan shari'a dama sai sa'i ya zo. Idan sa'i ya dan makara ko ya zo kafin lokacin da sati 2 ko wata 1 ko ya dan jinkirta sati 2 ko wata 1, to abin da ya zo ya tarar shi za a yi wa zakka. To amma dai wannan da ne lokacin da ake da sa'i ake aiken shi yake fitar da zakka. Yanzu tunda ba haka bane, za ka yi lissafin shekara ɗaya daidai, kuma shekara kamariya ba shamsiya ba. Daga lokacin da ta cika za ka fitar da zakka. Haƙƙin zakka ya zama wajibi a kanka. Allah ubangiji ya karba ya cinike mu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب